sarauniya hawansi da sarauniya hawansi ake kabar ne kuka na kamu ne da kauna zuciya na san da zaki min gata shi dan adam hajizi ne kuskure yake ni ma ki karbi tubata a sanadin ki na zauce na bar cikin gari na bar gida mahaifata wallahi gana garin da bane da kowa wai dan ana ruwa bane da masauki a da ina gidan musan bane da damuwa hawa ko da yaushe in safa gari yayi Allah bani san a ce rana ta wuce domin duk tsawon dare kuka ne nake hawa arziki na Allah ne ya guri da ke muna zaune da mace jinin jiki na kika tambaya Allah zana baki ko da zan margaya hawa so da shela Allah ba da mutum bane ga nauyin shi a jiki cikin zuciya ana son kuɗi ko kuma ɗaukaka ana son sarauta ko mulkin jaha ana son sarauta ko kuma wata ɗaukaka inda za ki so ni rayu cikin duniya ba wani abu madadin ki cikin rayuwata anan sai da Allah kin mamaye zuciyata da za ki gane yadda jiki ke jigata a san za ki tausaya a bayar uwata abinda duk kike bukata ni zan yi mikiya Allah ba ni tsallakewa ɗaya manufata ko yaushe cikin dare na ta mafarkai da za a yace rai a jiki yayi aika da za ki ganna hawa a kyagujan ba na da uwa da uba ba su gazan ba ki sani ban da ke garan bani da komiya ke ce nake tunanin za mu rayu tare kin zama fitila hasken rayuwata sabo ke saka kuka in za a waye kasa na durkusa ina magiya a washi so sarki ne bai kula da wani yare na a gida na ta hawaye a matsana faɗin wishin da baka da lafiya ne Allah sarki rayuwa so mai sa damuwa yau gani SCR na zaune ke ce jinin jikin kin furuwan jikiya a kan ki sirrika na da zanar tuni na san ki hawa na san ki hawa na san ki hawa ba madadinki Allah shi kadai ya san ko me nake jiya Allah shi kadai ya san yadda nake ji na san ki hawa na san ki hawan si har abadan kina rai